tare da kai shugabanni ne da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC na jihar Kano suka zo da girma shugaban jami'a don su gaishe ka kuma su ma godiya irin kokarin da ake yi tun da aka shiga zaɓe da aka zo kotuna na ɗaya a yanzu yau alhamdulillah abin da muka gani a kotu ya kara mana ƙarfin gwiwa da haka suka zo su gaishe ka ma godiya sannan mu kama hanyar koma gida ko mu ci gaba da addu'a Allah ya sa a dace Allah ya sa mu ji labari da kwarai da gaske izinin ka kuma jagora Hey Baba. Kai da kasa kai da jihar Kano gaba ɗaya taka ce alhamdulillah. Allah ya ƙara lafiya. Muna zuwa ne. wanda na daɗe ba gani ba. To babu shakka sai mu gode Allah subhanahu wa ta'ala. Na farko dole ne mu gode saboda rawar da aka taka lokacin da ake ta kaiwa da komowa. Sai mu gode wa shamomin ƙananan hukumomi saboda muna ba da umarni daga nan a yi abubuwa yawanci kuma suna yin waɗannan abubuwa kuma ana ba da umarni a yi addu'o'i a yi azumi a yi karatun ƙur'ani shekaran jiya ba nake gani a talabijin duk matan siyasa har da naɗin rawani ana ta addu'o'i ana yi wa masu shari'a addu'o'i Allah ya kare su kuma Allah ci gaba da ba su farin gwiwa su yi gaskiya kamar yadda aka gani wanda ta farko da ko babu shakka irin waɗannan abubuwa ya fi a ce gwiwa ta mutu a je ana takuri ana tunani wani lokaci ba ka da ciwo amma zuciyarka ta mutu da kuma ciwon ma shiga to ba haka ake ba kowa da ƙwarin gwiwarsa kowa da addu'arsa Allah ya ba mu addu'a mataki na farko Allah ya ba mu addu'a mataki na biyu mataki na uku kuma mun da alamun shi ma akwai nasara
Amma muna tabbatar muku Allah ya yarda na mu ci gaba da Allah asalin samu nasara. Insha Allah. Kan gaskiya mu muke zaɓe ba zaɓe suka ci ba, fata suka yi. Muna mun saba da yin wannan. Can ma da aka yi mun kofi sai fata. Ma da aka je wajen talakawa suka ce ga yadda gaske take. Aka sake koma kotu na farko aka yi musu wanzu. Allah ya saka